Ni da man fim nake so in yi, ina son in zama jaruma. Wonderful. Ina son kaɗa ne da Ali Gumzak, Falal A Dorayi, su Aminu Saira. Ki bar wayan na gefe, zan haɗa ki da babban darakta. Me sunan nake? Rahama. Wannan script din na je wajen rabi kuma na ga ya dace wannan yarinya na sata ce. Ah, haba darakta. Ya ki gode Allah. Nan da take gani nan. Na fi wata uku na bar Aisha tsamiya tana zama a nan gudan. Yanzu zan je nuna miki yadda ake abubuwa na emotion, yadda saurayi da budurwa za su kwana kansu ido su yi shuru. Waye ne wannan ne ki da muna ne. Alaluhu na cire ka aikin nan. Ai kuka tukuna yanzu kamar kuka. Alaluhu ne. Kan ya zama wani abu nan nake zuwa ite mun bambadanci ke hatta na fisa. Na sha kwada mata bari a nan kan ta zama wani abu. To yanzu mun zo bangaren